Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da sake kasancewa a wani sabon bidiyo a cikin wani sanin tayi da suna Kanawa TV. A yau insha Allah zan muku bayani ne akan amfanin kankana. Amma da Allah muna roƙon wanda ba su yi subscribe ba su danna subscribe su danna ƙararrawa. Mun gode. Mu haɗa cikin bidiyon. Kankana na ɗaya daga cikin ababen gona na marmari da ke da matuƙar amfani ga bil'adama. Kankana wata aba ce mai ɗauke da ruwa mai zaƙi kuma mai amfani matuƙa ga bil'adama. Masana sun bayyana kankana da itaciya ce mai matuƙar amfani ga rayuwar bil'adama don sinadaran da ke cikinta na vitamins, minerals da kuma calories. Wasu daga cikin alfanun kankana guda 12. Na ɗaya, kankana na ɗauke da sinadarin da ke samar da kariya da rage barazanar cutar da hawan jini ga jikin bil'adama. Kankana na ɗauke da sinadarin da ke samar da kariya da rage barazanar cutar hawan jini ga jikin bil'adama. Kankana na taimakawa matuƙa wajen rage yawan ƙiba da nauyin jiki mai cutar da bil'adama. Kankana na ɗauke da sinadarin glutathione wanda ke taimakawa wajen kwararar garkuwar jikin bil'adama. Kankana na ɗauke da sinadarin lycopene wanda yake da gargaza ƙwayoyin cutar daji, kansa. Kankana na ɗauke da sinadarin vitamin C wanda ke da tasiri wajen kashe ƙwayoyin cutar da ke cikin jinin bil'adama. Kankana na ɗauke da sinadarin potassium wanda ke taimakawa zuciya, ƙoda, huhu da sauran muhimman sassan jikin bil'adama. Kankana na samar da fatar bil'adama kariya daga illoli da haske da tsananin zafin rana. An bayyana masu shan kankana da waɗanda cutar asma za ta yi wuyar kama su saboda sinadarin vitamin C da kankana ke ɗauke da shi. Kankana na taimakawa jikin bil'adama wajen narkar da abinci cikin tsari. Kankana na samar da kariya da rage barazanar cutar suga. Kankana na samar da kariya da cutar ciwon zuciya. Kankana na taimakawa ma'aurata da kuzari da nishaɗi musamman yayin gabatar da ibadar aure. Idan bidiyon ya burge ka, ka danna mana like. Idan baka danna subscribe ba, danna mana subscribe ka danna ƙararrawa. Wassalam.